Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotu ta baiwa mabiya addinin Hindu damar yin ibada a cikin masallaci a India. Wata kotu a India ta baiwa mabiya addinin Hindu izinin yin ibada a cikin wani masallaci da ke birnin Varanasi na arewacin ƙasar. To wannan abu ko da me yayi kama? To bari mu ji yadda labarin yake. Masu fafutuka na Hindu waɗanda Firayim Minista Narendra Modi ke marawa baya sun yi imanin cewa masallacin Genvapi da aka gina a ƙarni na 17 ya maye gurbin wani gidan ibada ne na farko da aka keɓe wa gunki Shiva. Wannan shine misali na baya-bayan nan na ƙungiyoyin Hindu da suke neman karɓe wuraren ibada na musulmai da suka ce an gina su ne akan tsoffin gidajen ibada. A makon da ya gabata, Narendra Modi ya jagoranci bikin ƙaddamar da wani wurin bautar mabiya addinin Hindu a kusa da Ayodhya, inda 'yan Hindu suka rushe wani masallaci ba a bisa ƙa'ida ba a shekara ta 1992 wato 1992. Narendra Modi da jam'iyyarsa ta BJP mai kishin addinin Hindu sun sha alwashin mayar wa mabiya addinin Hindu ire-iren waɗannan wurare waɗanda suke ikirarin nasu ne. Tsokaci dai da za mu yi game da wannan labari a farko dai za ku ga an ambaci wannan gunki mai suna Shiva, wadda shine abin bauta na 'yan addinin Hindu, wadda kuma abin takaici za ku ga mafi akasarin fina-finai na dogon zango da ake sawa a gidajen talabijin a wannan lokaci za ka ga daga wuraren 'yan Hindu ake kawowa. Za ku ji suna yawan ambatan wannan gunki wato mai suna Shiva. Iyaye da yaransu za su zauna suna kallon irin wannan shirka, wadda za ka ji har yara in sun bushi iska sai su ce wai abin bauta Shiva. To wannan da ya kamata iyaye su yi tunani, duk wanda ya san yana yin irin waɗannan abubuwa yana kallace-kallace tare da 'ya'yan shi ya zamanto abin da 'ya'yan shi za su iya koyi da shi ne mai kyau, ba ire-iren addinai irin waɗannan ba za a ringa kawowa muna kallo tare da 'ya'yanmu a cikin ɗaki. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma tsokaci na biyu, yana daga cikin abin da zai sa ka gane cewa ana ma musulmai danniya a wuraren da su ne minority. Duk wuraren da musulmai suka kasance su ne ba su da yawa, za ku tarar da ana musu ire-iren waɗannan danniya ɗin. So da 'yan Indiya sun riga sun yi fice game da danne haƙƙin musulmai. A China ana haka, a daidai wuraren da za ka iya tunani in dai musulmai su ne minority ba su da yawa a wajen, za ku ga suna fuskantar irin waɗannan danniya, wadda a ƙasashen da mu muke da rinjaye ba a haka. Wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Yanzu ina amfanin a ce za a kawo mabiya addini, wani addini na daban, su zo su cikin masallaci, su mamaye masallaci, su ringa bautan gunki a cikin masallaci, abin da musulunci ya yi yaƙi da shi. Wal iyazubillah. Sannan kuma ku duba wannan hoton da kyau. Kun ga wannan gaisuwa ne ko kuma wani abu dai da suke na bauta, wadda ake haɗa hannaye guda biyu, wadda idan kuka duba cikin wayoyinku za ku ga emoji da ke nuna wai alaman an gode, sai a haɗa hannaye biyu haka kamar da yadda waccan nan matan ta yi. To malamai sun yi faɗakarwa a kai, an tsawatar ma musulmai cewa koyi ne, abu ne da aka samo daga wani addini wadda ba musulunci ba, don haka a guje shi, a guji postin na ire-iren waɗannan emoji da sunan an gode. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo musu mafita. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.